Kai. Kai sai farin ciki nake wallahi, ina jin daɗi sosai. Miya kana dariya. Miya kana dariya. Ai azumin wannan shekara aka daga ba za a yi ba, shi yasa nake dariya nake farin ciki kuma ke ma zaki farin ciki. Wannan azumin ba zan rame ba. Wancan azumin yanda na rame na kare yanda kamar wan haka na dawo. Bari in je in dawo yaya. Za ki je ki dawo? To maza je ki dawo. Kin ji ai yau ina cikin farin ciki. Maza sauri je ki dawo, ina jiran ki. Kin ji? Maza to. What? Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.